To a labaran nishadin namu na yau, Shalelena dai guda ɗaya ce, amma matan suna da yawa, inji jarumi Abdallah Amdaz. A cikin wata tattaunawa da aka yi da mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood, Abdallah Amdaz, da aka fi sani da Excellency, na cikin shiri mai dogon zango na labari na da ake haskawa a tashar Arewa 24, ya amsa tambayoyi daidai gwargwado a cikin shirin daga bakin mai ita na gidan jaridar BBC Hausa da suka hada da yawan harsunan da yake ji kuma yake waka da su. Fim din da ya fara yi, wanda ya kawo shi masana'antar Kannywood, yadda mutane ke masa idan sun gan shi a zahiri, kasashen da ya tsallaka, gami da babban burin da yake so ya cimma a rayuwa. A dai cikin hirar, Amdaz ya bayyana shi na mata ne, kuma 'yan matan suna da yawa, sai dai guda ɗaya ce Shalelensa, kamar yadda za ku ji. An yi upgrading sunan Abdallah Amdaz ko kace Excellency, ma'ana mai girma gwamna. Jarumin fina-finan Hausa da Turanci, marubucin fina-finan Hausa, sannan kuma mawaƙin Hausa Sudanese a nahiyar Afirka. Harsuna nawa ne kake ji kuma kake iya waka da su? Harsuna 7 nake ji. Ina jin Hausa, ina jin Larabci, ina jin Turanci, ina jin Fulatanci, ina jin Kanuri kaɗan, ina jin Bambara da yawa. Ina waka da yaren Hausa, wani lokacin yaren Fulatanci, wani lokacin Turanci, wani lokacin kuma Larabci. Wani fim ka fara yi a masana'antar Kannywood? Fim ɗin da na fara shine fim ɗin Ramin Ƙarya, fim ɗin Musa mai sana'a. Ni ne daraktan wannan fim ɗin, kuma ni ne marubucin wannan fim ɗin, sannan na yi aktin wani ɓangare na wannan fim ɗin. Waye ya shigo da kai Kannywood? Musa mai sana'a. Ya alaƙar ku take da shi a yanzu? Ban gidana ne. Yana daga cikin mutanen da nake ganin darajarsu a duniya fiye da kowa. Ya mutane suke maka idan sun ganka a zahiri? Gaskiya yanda mutane suke a zahiri in sun gani soyayya ce irin wadda ba zan iya misalta ta ba. Dan bana manta lokacin da na fara zama celebrity, wata rana na taba zuwa siyan wani abu wata unguwa. Ni ban san me ake ba, sai naga mutane suna ta fitowa daga gida, wannan ya fito, wannan ya fito, wannan ya fito. Naga ana ta nuna ne. Sai na tambaya abokina na ce wai kai me yake faruwa ne? Sai wanda daga cin sai ya ce Excellency ne, Excellency ne. Ni already ma na riga na manta, tuntuna ma na manta da wannan sunan Excellency. Dan mun dauki wannan film din wajen shekara 4 zuwa 5 ma sannan sunan ya fara fita. To daga dai wannan lokacin al'amura suka fara canzawa, na fara fahimtar cewa lallai rayuwa ta canza mini. Yan matan ka nawa? Excellency ai na mata ne. Shalelena dai guda ɗaya ce, amma matan suna da yawa. Wani abinci ka fi so? Biski na alkama. Kasashe nawa ka je a duniya? Kasashe da dama a nahiyar Afirka. Na je Niger, na je Ghana, na je Kamaru, Gambia, Sudan, Chad, duk waɗannan kasashen na zagaya su. Kana da barkwanci a fim, a zahiri ma haka ne? Ina amfani da barkwanci ne saboda wajen sanyaya raina. Barkwanci da nishadi da yawan karatu da sauran azkar yana daga cikin abin da yake sa ni wannan zuciyar ta saya, wanda idan ba da barkwanci nake da sauran abubuwa ba, gaskiya in ka taba ni so za a samu matsala. To menene babban burinka a rayuwa? Burina kawai ɗaya ne a rayuwa, ni lokacin da Allah zai karbi rayuwata ya zama na bar wani legacy wanda za a dinga tunawa da ni da shi kamar yadda ake tuna sauran mutane masu daraja a duniya. Kaɗan rera mana waƙa mana. Ina da masoyiya tawa kyakkyawa san kowa, ina da farin ciki na mai yayan kunci, tawa hubba ne, ana la habibti wa habibti li. To muna fata Allah ya ƙara ɗaukaka. Ibrahim Ishaq, Duniyar Nishadee.